magani ne kasai su ina namijin dan lalace ina bude da ba ta tashi ko mai ciwo sanyi ko mai ciwo mara ko mai masasaran dare ko mai kumburin ciki ko mai rawan jiki ko wanda ba ya ci abinci ko mai makarkatar jiki aiki na kenan sai da magani ina namijin da zakari ne ya kwanta bude da ba ta tashi za su hannu an jawo kamar abduga akwai magani ta sha gallugagar sai ta tura diwa a ciga to ha babu dama a gaishe ku.